Allah yake cewa suna faɗan haka su ce Allah ka yafe mana da mu da ƴan uwanmu da suka riga mu yi imani wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu Allah muna roƙonka kakka sa mana a cikin zuciyarmu wata gilli wato wani kyama wata tsana wata suka a cikin zuciya ga waɗanda suke mumine waɗanda suka riga suka wuce ɗaya a cikin su ɗin wannan shine abin da ayar take karantawa amma idan kuka duba a halin yanzu kusan kowace ƙungiya ka shiga sai an nuna maka ga sahabin da zaka bi ga kuma sahabin da yayi ma shugaban wannan ƙungiya laifi ko yayi ma shugaban wannan tafiya laifi ko tafiyarsa bata dace da wannan tafiyar ba ko kuma tafiyar mu bata dace da wannan tafiyar ba idan kana son ka zauna lafiya to kaka karanta littattafan da za su nuna maka sahabi wani shine mutumin kirki sahabi wani kuma ya haɗici annabi sahabi wani shi ya tada yaƙi cikin sahabbai sahabi wani kuma shi ya yaƙe su sahabi wani shi so yake ga ana zubar da jina ne sahabi wani shi kuma so yake ya ga an daina zubar da jini wannan tarihi babu shi a cikin Qur'ani amma ya bazu a cikin kowace ƙungiya in kaga baka san sahabin da ba kwa so a ƙungiyar ku ba to baka karatu bane in dai ka yi karatu ka zurfafa sai ka gano sahabin da bai tafiya a tsarin tafiyarku ko kuma bai yin daidai ko kuma ya kauce ko kuma yana da wani aibu a tafiyarku wani abu da nake faɗa maka ni mai ido ne a kai na sani ne ba wata tafiya da za ta ce ba ta da wani sahabi da ya mata laifi sai dai kawai su ɗaga mashi ƙafa to amma in kana son ka goce wa wannan aibin na ganin illan wani sahabi ƙwara ɗaya ko kuma a gama jero labari a karanto hadisi a faɗi labarin annabi a ce amma maganin mai rauni ne don sahabi wane yana da rauni to ba haka tsarin Allah yake shi Allah abin da yake so a mutunta sahabban manzon Allah a mutunta su a ce Allah da mu da ƴan uwanmu da suka riga shi yasa Allah bai kirawo sunayensu ba ballantana a kira sunan wani ka ce naji an faɗi sunan wani me yasa ba a faɗi wani ba naji an ambato sunan wani shi wani bai kai Allah ya faɗe shi bane shi yasa Allah bai faɗo sahabbai ba a cikin alkur'ani da sunayensu ɗaya mutum ɗaya aka ambata shine Zaidu shi ma an ambace shi ne don uzurin a faɗe shi ya kama ba ran haka ba Allah ba ya zo ambata sunayen mutane bane in kana son ka ji sunayen mutane ko ma da tafai shi Allah yana maka bayani kan addininsa ne domin shine mai addini su kuma mutane da suke son su yaba kansu sai mutum ya rubuta littafi ya yaba kanshi yaban kuma ya daɗin ji amma fa ba Allah bane ya yabe shi ya yaba kanshi su kuma Hausawa suke cewa yaban kai ƙarashin magana ce to Allah ne ya tabbatar da to anan dai Allah yake nuna mana mu'minan da suka zo a bayan wucewan sahabbai su addu'a suke yi Allah ya yafe musu su kenan sannan kuma ya yafe wa sahabbai mu'minan da suka wuce kafin su kuma suna roƙon Allah kakka sanya mana gilli a zuci tsana a zuci kyama a zuci ganin laifin a zuci na wani mumini da ya riga mu zuwa mu ba mu fatan wannan Allah tabaraka wa ta'ala Allah ka amsa mana wannan addu'a Allah ya ce suna cewa rabbana ya Allah mu innaka ra'ufur rahim Allah kai ne